labarina, labarina, ci gaban labarina. Jijo Productions. Ubangijin da ya yi furanni shi ne ya yi Maryama da ni, shi ne ya halitti soyayya ya sa ta zuciyar mu ikonsa kenan. Masoya ina kuke gani, na san kun shige a tunani, abin da ya faru a kaina da ni da Maryama zancen kenan. Na bar gun ina yin hawaye, ita ma kuma tana hawaye, kamini uziri mai sauraren zanabi na ta ci gaban kenan. Akwai ofisan makaranta, shi ya kira ni da yar auta, ya shaida mini wai cewar ni da ita babu soyayya kenan. Umarni faɗi na iyaye, Yusufu ka ji kai hawaye, na sunkui da kaina domin na shige yanayi sa'in nan. Kullum in na zo makaranta gata amma ba damar kulata, sai dai in na kalle ta kalle ni sako na zuciya kenan. Kai wallahi sun mugunta, kowa ya san ina son auta, har ma malaman makarantar da shugaban makarantar ya san mun kulla soyayyar mu a sa'in ba mai jin kanmu. Amma gashi yau mun zama tamkar marayu, sharin so kenan. Soyayyar ta koma aiki, rubutu muke yi da gaske, a wani lokaci kuma leke muke yi musun sukuni. Sannan abun kamar ba zai wuce ba, domin ban yi tsammani ba, sannan ni fa ban yi tunanin da akwai rabuwa ba sa'in nan. Kullum in na koma a gida ina zantuka na ya suda, amma gashi yau na zamto ba sukuni, jiki ya yake nan. Kullum in zan kwanta bacci har ma ban iya cin abinci, dube ni na riga na rame, rashin so na Maryama na kenan. Labarina, labarina. Idan har na bude idanu ko zan yi wasu maganganu, sai inganta gata idona ta neman gizo masoya kenan. Unguwar mu tana da kawaye, tana zuwa gan saboye, domin ni na ganta ta ganta matsan sukuni na rai shi kenan. Wata ran ina dan zaune sai ga kira a waya ne, na dauka na sata a kunne, aka min tambaya kuma sannan na amsa na ce waye ne, ta ce da ni Maryam ne. Ashe ta yi luzin sukuni a zuciyarta ta kasa zaune, ta ce ina gidan su Bintu, ka zo yanzu kare da na zautu, ka zo ka ji ni faina ta jiran ka dan babu lokaci kasan. Kawai sai na kamo hanya, kofar gidan na je ni na tsaya, kawai sai na ganta tana tahowa, ta yi kwalliya sa'in nan. Da ka ganta Maryama a nitse, tana tafiya kuma kintse, muka yi maganar da muka yi sanace ta je ta gida shi kenan. A koda yaushe burin masoyi, masoyiyar sakar ta yi bulayi, idan na zamo sanadin yin haka na zama iya kenan. Kamini uziri mai saurare, a ta ukunta kunne hore, domin zan faɗa maka yadda aka yi muka yi rayuwa kuma sannan.